ya sai dai al'ummar musulmai za su so su san ya siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take, ya yanayinsa yake. Duk da dai mu al'ummarsa muke amma ba mu zo zamaninsa ba, za mu so mu ji ya siffarsa take, ya yanayinsa yake. Duk da dai mun ji a hadisai, mun ji a alƙur'ani. Don haka al'ummar musulmai ku saurari malam Babangida la uzra masoyin annabi. Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalam ala ajmalu khalqillahi ajma'in. Sayyidina wa habibina wa mulana Muhammad Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Yan uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, lallai an nemi abin nema mafi girma da daraja shine bayani kan sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Lallai sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Allah ya kage shi kai ka ce yanda annabi yake so haka aka yi shi. Wasu malaman ma suna cewa a daina cewa ma kai ka ce yanda annabin yake so haka aka yi shi, tunda annabi yana son abin da Allah yake so ne, Allah ya yi manzon Allah irin yanda yake so ya yi shi. Shi yasa Hassan bin Sabit yake faɗa, khuliqta mubarri'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Lalle ya Rasulullahi, an halicce ka mubarri'an min kulli aibin, wanda ya kubuta daga kowane aibi, babu wani aibu a jikin manzon Allah. Wanda zaka ga wani in fari ne za ka ganshi watakila gajere ne, za ga wani in gajere ne watakila kuma baki ne, za ka ga wani kowa ba a bashi duka. Duk wata sufa da aka baka mai kyau za ka ga akwai wani gurin da aka tauye ka, amma manzon Allah ta ko ina cikakke ne. Babu wani guri da za ka kalli annabi ka ce kai da ba haka aka yi nan ba, sai ka ce masha Allahu tabarakallah, yanda Allah ya so haka yi manzon Allah. Saboda shi sifar annabi sallallahu alaihi wasallam automatic ce, tana tafiya ne irin yanda manzon Allah yake so ta kasance. Mu dauki hadisin ummu ma'abadin, shine hadisi mafi tsayi cikin hadisan sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda take faɗa yayin da mijinta yazo take bashi labarin abinda ta gani daga kyan manzon Allah, take gaya mishi cewa kana azhar al-launi ad'aja anjala ashkala ahdab al-ashfari ablaja azajja aqna aflaja mudawwar al-wajhi wasi' as-sadri azim al-mankibayn dakhm al-idami abla al-abdayn wad-dira'ayn wal-asafin rahb al-kaffayn wal-qadamayn fa'il al-atraf anwar al-mutajarrad daqiq